Assalamu alaikum warahmatullah. So wannan shine cigaban bidiyon mu akan technical analysis. So wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci sosai ya kamata mutum ya tsaya mai da hankali akai sosai. Domin gaskiya yana da matukar muhimmanci sosai bidiyon. So za mu ƙara faɗaɗa bayani ne akan abubuwa guda uku. Ko kuma in ce abubuwan da muka yi magana a kansu a baya, sannan kuma mu ƙaro da wasu abubuwa guda biyu. Za mu ƙara faɗaɗa bayani akan IDM, break of structure, shi kuma yi magana akan change of character, da kuma strong high da kuma strong low. So kawai dai strong kawai. So in muka shiga cikin bayanin, kowa zai fahimci inda aka dosa. Sannan na tabbatar wannan bidiyon zai share maka tantamar da kai a baya akan karatun da aka yi. Za ka kamar karatun da ake a baya baka fahimta ina aka dosa. To insha Allah a wannan karatun za ka fahimci ina aka dosa, sannan ka fara fahimtar me technical analysis kafin mu tafi kai tsaye zuwa cikin sauran karatuttukan namu. So abin da sani ce za ku fara fahimta saboda za a fara karatu akan point of interest ne yanzu, guraren shiga kasuwa. Sannan a nan ne idan muka fara bayani akan guraren shiga kasuwa, a nan ne za ka fahimci to din me dalilin da yasa da aka yi bayani akan wa'incan abubuwan a baya, su candlestick, su pullback, su mano IDM kenan, su BOS, su change of character, su duk sai ka fahimci me yasa da aka yi bayani akan su idan yanzu mun shiga cikin karatun kenan. So amma kuma za mu sake maimaita, za mu haɗa ne gaba ɗaya tun daga kan pullback, IDM, change of character, break of structure, sai kuma mu shiga point of interest. So abu na farko bari mu fara shiga cikin trading view ɗinmu, saboda a ciki ne za mu yi duk misalanmu. Na san kowa dai a cikin wayanda suke bibiyan mu, kowa dai ya san me ake kira da pullback, kowa ya san IDM. Wayannan abubuwan guda biyu na san kowa ya san su. Ya san pullback, ya san ya ake samun IDM. Amma za mu ƙara bayani a takaice. A takaice abin da ake nufi da IDM shine pullback, shine a samu wani back, wani candle ya sweeping din wani. Misali idan ana tafiya a sama ne, ana tafiya sama ne, ana bullish, wani candle ya sweeping din candle din da ke bayan shi, candle din da ke bayan shi. So an ta ƙasa kenan. Idan kuma ana tafiya ƙasa ne, a samu wani candle ya sweeping din na bayan shi ta sama. So a lun mun samu IDM. Mun samu pullback. So shi kuma IDM idan aka zo aka yi sweeping din wannan pullback din, to shine muka sami anan ne muka sami abin da ake kira da mano IDM. So yanzu bari in ƙara yin wani misali akan wa'innan abubuwan da muka yi magana a kansu, saboda kowa ya ƙara gane su kafin mu shiga gaba cikin karatun, domin dole sai an fahimce su ne sannan za a fahimci abin da muke so, inda muke so mu kai. Shi yasa ma muka fara bayani a kansu. So yanzu bari na nemo wannan abin da zan muku misali da shi. Yawwa. So yanzu ta wani abu kuma bari na cire wannan. Yawwa. So yanzu misali, yanzu kamar yadda kowa ya sani, ana tafiya haka. Misali ana tafiya haka a kasuwa, haka ana fitar da pullback, ko ana fitar da pullback haka a kasuwa kamar yadda kowa ya sani. Sai dai pullback din ba wai lallai sai zama a haka bane ba. Na san dai kowa ya san pullback, wannan dai tunda misali ne shi yasa nake saka muku shi a haka, saboda wani abu. To ana cikin tafiya haka, an fitar da pullback ga su nan da yawa. To daga sanda aka zo aka yi sweeping din pullback ɗinmu na farko, sai aka ci gaba da tafiya. Kenan mun samu IDM, ko mun samu IDM. Kowa na san inda ya san karatun da muka yi a baya zai fahimci wannan. Daga daidai nan gurin da aka yi sweeping din wannan pullback din namu, na farko, mun samu IDM. A daidai nan gurin an yi sweeping din shi.
So mun samu IDM, bari mu zana shi sai mu rubuta mai IDM. Ina fata ana tare da ni sannan ana fahimtar inda na dosa bayani. So anan mun samu IDM ɗinmu. So tunda mun samu IDM ɗinmu sai aka ci gaba da tafiya. Da aka ci gaba da tafiya sai aka samar da, to da aka ci gaba da tafiya haka aka tawo haka, to shi kuma nan gurin me za mu kira shi? Za mu kira shi da break of structure. Ina fatan da an fahimce ni. Nan gurin za mu kira shi da break of structure, domin bayan mun samu mano IDM kuma an je kuma an tafi din, an ci gaba da tafiya, an je an yi breaking din height din sama. Ina fata an fahimta. Da aka samu mano IDM, bayan an yi breaking, an dawo an yi breaking din pullback din mu na farko, mun samu IDM, to kuma an koma an je an yi breaking din asalin height din da aka baro. Height din da ya samar da IDM din an je an yi breaking din shi, an wuce shi. Saboda haka anan mun samu break of structure. Ina fatan kowa ya fahimta. Kenan yanzu abin da nake so na fahimtar anan gurin shine, idan ana tafiya ana fitar da pullback, ana fitar da pullback, idan aka dawo baya aka zo aka ɗauki pullback ɗinmu na farko, to daga nan mun samu IDM, mano IDM kenan. Sai kuma bayan an samar da IDM, za ta iya ma an je an hitin ɗin wani pullback ɗin ma, misali kamar a nan gurin, misali kamar a nan gurin mu saka haka ma saka haka saboda a ɗaya fahimta. Kun ga an taɓa pullback ɗinmu ba ɗaya ba, pullback ɗinmu da yawa aka taɓa. To amma tunda dai an hitin ɗin na farko dai, to mun sami IDM ɗinmu. Tunda dai an hitin ɗin na farko, to shikenan mun samu IDM ɗinmu. Amma idan kuka lura an hitin anan yadda na zana shi, an hitin ɗin pullback da yawa har kusan guda 3 ma. So amma duk da haka tunda an samu na farko, kawai mun samu IDM. Bari mu matsar da shi. Na san kowa ya fahimce ni. Ba wai lallai sai in an hitin ɗin IDM, an hitin ɗin pullback ɗaya bane ba kadai aka samu IDM. A'a, ko da pullback nawa aka hitin, in dai an wuce na farko, to wani na farkon da aka wuce shine IDM ɗinmu. Ina fatan kowa ya fahimta. To tunda an samu an yi hitin ɗin shi, sai kuma aka koma sama, kuma aka yi hitin ɗin asalin height ɗin da aka baro. Wannan kenan. Dole sai ina ɗan nunawa da kyau saboda kowa ya fahimta. Yawwa, wannan kenan. Wannan kun gan shi na mai shaida, na sa mai wani ɗan aro a kusa da shi. Bari na ɗan ƙara, kai aro ɗin nawa ne sai a hankali, ba wani sa amfani da shi ba. Bari na saka shi. Kun ga wannan ai shine asalin, wannan wani ɗin da na nuna ɗin nan shine asalin height ɗinmu. Da aka baro shi aka zo kuma sai aka ɗauki wannan IDM ɗin namu, sai aka zo aka ɗauki pullback ɗinmu na farko. Tunda yanzu an ɗauki pullback ɗinmu na farko, kenan mun samu me? Mun samu mano IDM. To sai kuma aka koma aka je aka yi hitin ɗin height ɗin, aka wuce height ɗin. Da aka wuce height ɗin kenan mun samu me kuma yanzu? Kun ga a nan gurin, tunda an hitin ɗin wannan pullback ɗin namu na farko, tunda an hitin ɗin shi, kai yawwa, wannan pullback ɗin namu na farko, tunda an hitin ɗin shi, kenan yanzu mun samu IDM. To tunda kuma da aka samu IDM ɗin kuma an koma an hitin ɗin wannan height ɗin namu na can sama, wannan kenan, wannan wanda na sa mai aro ɗin nan, an hitin ɗin shi, to kenan mun samu break of structure, an samu sabon height. Ina fatan kowa ya fahimce ni. Ina ta yin wannan gwari-gwarin ne saboda a fahimta. Ina so kowa ya fahimta. Saboda haka mun samu break of structure. Idan da a ce ba a koma an je an ɗauki wancan asalin height ɗin na sama ba, to ba mu samu break of structure ba. Amma tunda an samu, to mun samu break of structure. Tunda an samu IDM, sannan kuma an je an koma sama, again an yi hitin ɗin wancan height ɗin namu na sama, to mun samu break of structure. To kamar yadda yake a haka ɗin nan, to haka yake ana tafiya a ƙasa shi ma haka yake. Misali yanzu bari in muku misali da idan ana tafiya a ƙasa, misali ana tafiya a haka,
ana fitar da fullback haka ana ta fitar da shi dai. To aka zo shi aka hitin din wannan fullback din namu na farko, kun ga mun sami mene, mun samu IDM, manu IDM. Da aka hitin din shi ya aka zo kuma aka wuce sama, kenan yanzu wucewa sama da aka yi, da aka wuce wannan low din, mun sami me kenan, mun sami break up structure. Ina fatan kowa ya fahimta. A daidai nan gurin bari in zana trail line nan, inda saka trail line din nan me muka samu, mun samu IDM, manu IDM. Wanda bai gane IDM bai koma ya je ya kalli karatun da muka yi a baya, zai ƙara gane me ake nufi da IDM. Yanzu ina ƙara yin bayani ne saboda dai a ƙara fahimta. A nan mun samu IDM, to tunda kuma da aka samu IDM an dawo an hitin din load din mu na ƙasan wanda shi aka baro aka je aka ɗauki IDM, to kenan mun samu mene, mun samu break up structure. Shikenan bayanin ba wani abu bane mai wahala wanda mutum ba zai gane ba. Shikenan, kuma duk wannan mun yi magana akan shi a baya, sai dai kuma mutum idan bai gane ba zai iya zuwa ya je ya ƙara kallon bidiyon. BOS mun samu break up structure. Shikenan fa, abun ba wani abu mai wahala bane ba. Shikenan, so yanzu ina fatan kowa ya san me ake nufi da IDM da kuma fullback da kuma BOS, break up structure, ko ta sama ake ko ta ƙasa ake. Saboda haka bari mu goge wannan, bari mu sake sabon zane, saboda yanzu kowa ya san abin da ake nufi da break up structure, sannan ya san abin da ake nufi da IDM ko shi ma fullback mun yi karatun shi a baya, bayan mun dawo mun sake maimaitawa saboda kada bidiyon ya tsayi, ba sai mun dawo mun sake maimaitawa. So yanzu sauran abu na gaba shine change of character shine abu na gaba da za mu yi magana a kan shi. Change of character kenan shine yanzu abu na gaba da za mu yi magana a kan shi. Ana abin zanen nawa yake yawa gashi nan. Ana tafiya kasuwa a haka, ana tafiya ana fitar da fullback, ana tafiya ana fitar da fullback, ana tafiya ana fitar da fullback. Na san kowa san dai fullback shine a samu candle ya breaking din na bayan shi, a yayin da ake tafiya sama muna so yi breaking ta ƙasa, a yayin da ake tafiya ƙasa muna so yi breaking ta sama, shine fullback. To yanzu gashi mun an samar da fullback, da aka samar da fullback a nan, so yanzu shikenan sai aka zo kuma aka ɗauko, ina zuwa, an samar da fullback a nan, so kawai sai kuma aka zo kuma aka ɗauki IDM ɗinmu, sai aka zo aka ɗauki IDM ɗinmu. Da aka zo aka ɗauki fullback ɗinmu na farko haka, kun ga kenan mun samu IDM. Da muka samu IDM sai kuma aka zo kuma aka ɗauke shi ma, sai muka samu break up structure. Na san dai wannan bayanin da muka yi ɗazu-ɗazun nan ne kowa ya gane shi. Mun samu IDM sannan mun samu break up structure, sai aka dawo aka ci gaba da tafiya. Ana dai tafiyar dai da ake yi dai, ana tafiyar dai a haka dai, sai muka zo kuma again ya muka ƙara samun IDM. Da muka samu IDM ya muka samu break up structure. Ina fatan kowa ya fahimci bayani. To da muka samu haka, da muka samu break up structure, kawai sai aka samu wani candle, shi kuma da ya tashi aka samu kuma aka tashi aka dawo kuma aka yi breaking din wannan low din nan namu. Ina fatan kowa ya fahimta. Bari na ƙara yin bayani gwari yadda kowa zai fahimta. Bari na zanen ƙarami. Ma'ana dai idan aka samu IDM to a lokacin mun samu sabon low. Ina fatan kowa ya fahimta. A yayin da muka samu IDM a daidai lokacin mun samu sabon low. Misali yanzu ina so abin ne zamana yayi sauƙi gurin ganewa. To da zarar muna samun IDM, muna samun fullback, to ya aka zo aka
aka zo aka ɗauke fullback ɗinmu na farko, da aka ɗauke fullback ɗinmu na farko sai aka je aka samu break of structure. To tun da aka samu break of structure, to can gurin fa ya zama mana mene? Ya zama mana low, ya zama mana wani sabon low. Ya ka kuma aka ƙara ɗaukan IDM ɗinmu, sai kuma aka je aka ƙara yin break of structure a gurin. Aka sake yin break of structure a gurin, to yanzu gu biyu su suka zama mana wasu sababbin low ɗin. Ina fatan an fahimta. Guri biyu sun zama mana sababbin low. Duka inda aka ɗauki IDM, duk inda kaga an ɗauki IDM ɗinka, an zo an ɗauki fullback ɗinka na farko, inda ga an zo an ɗauki fullback ɗinka na farko ka samu IDM, to a take ka samu wani sabon low ɗin. Idan sama ake, in kuma ƙasa ake ka samu sabon high. Ina fatan kun fahimce ni. So yanzu kenan a nan gurin, a nan inda aka ɗauki, a nan gurin tunda an ɗauki IDM ɗinmu, to a nan gurin muna da nan ɗinmu ya zama low, ya zama low ɗinmu, ya zama low ɗinmu. Shi kuma nan ya zama high. Shi kuma nan ɗin inda aka ɗauki break of structure ɗin ya zama mana high, ya zama mana high. Ina fatan an fahimta. Ya zama mana high nan gurin. So nan gurin shi ma yanzu tunda shi ma an ɗauki manu IDM, shi ma ya zama mana low nan gurin. Tunda dai an riga an ɗauki manu IDM, to ya zama low. Gashi nan. Sannan nan shi ma ɗin, shi ma ya zama mana high nan gurin. Da an riga an yi break of structure ya zama mana high. Kun ga kenan mun samu low, mun samu high. Dama ana tafiya lowa low lowa, higher low higher high. Can sama ana tafiya higher high higher low. In dai ka tsaya ka natsu, abun ba wani wahala, wani zai iya cewa a rikitar da shi, amma abun ba wani rikitarwa ba ne, ba wani mai rikitarwa ba. So nan gurin shi kuma, to ana haka kaɓan sai aka samu wani kuma ya zo. Shi kuma da ya tashi yana fitar da fullback ɗin shi haka, yana fitar da fullback ɗin shi. Da ya zo da ya samar da IDM a nan, a'a, sai ya wuce, sai ya breaking ɗin wannan low ɗin namu na farko. Ina fatan an fahimta. Sai ya dawo baya, sai ya breaking ɗin low ɗinmu na farko. Kun ga wannan low ɗin da na sa mai arrow ɗin nan, kun ga an yi breaking ɗin shi an wuce shi. To saboda haka mun samu change of character. Yanzu kasuwa ta juya. Ana expecting cewa kasuwa yanzu za ta juya daga tafiyan da take up trend, za ta dawo down trend, tunda har ta iya dawowa ta yi breaking ɗin wannan low ɗin na farko. Ina fata an fahimta. Ba a samun low sai an ɗauki IDM ɗinmu. Da zarar an ɗauki IDM ɗinmu, to an samu low. Ina fatan an fahimta. Ana ɗaukan IDM ɗinmu, to fa an samu low. Saboda haka idan dai aka zo aka yi breaking ɗin wannan low ɗin, to hakan na nuna cewa fa an samu changing character. Saboda haka a nan gurin sai mu saka church, sai mu sa church, haka ake rubuta shi. Change of character kenan, church. Kun gani? Na saka mai church. Saboda haka yanzu bari kowanne mu je mu rubuta mai abin da aka samu a gurin, saboda kowa ya fahimta. Nan gurin na trail line ɗin, a daidai nan gurin mun samu IDM. Tunda an dawo an zo an yi breaking ɗin fullback ɗinmu a nan gurin, ko an yi breaking ɗin fullback ɗinmu an wuce shi. To yanzu muna da IDM a nan gurin. Bari mu sa mai IDM. So nan gurin shi ma an zo an samu BOS, break of structure. Tunda bayan an ɗauki IDM ɗin an zo an wuce low ɗinmu, an wuce low ɗinmu. Saboda haka mun samu break of structure, BOS kenan, boss. Haka za ku ga ana rubuta. To shi ma nan gurin, shi ma mun samu manu IDM, tunda an zo an ɗauki fullback ɗinmu na farko nan gurin, ko ina fatan kowa ya fahimta. Nan gurin an ɗauki fullback ɗinmu na farko, saboda haka mun sami IDM.
yawwa. So tunda mun samu IDM sai kuma aka zo aka samu break of structure, aka zo kuma aka wuce height ɗinmu na can sama, saboda haka mun samu break of structure. Ba a samun break of structure har sai an samu IDM, sannan ba a samun IDM har sai an samu pullback. Sai pullback shi ake fara samu, sannan sai a zo a samu IDM, sannan a samu break of structure. To da zarar ka samu IDM, kana samun IDM, to gurin da ka samu IDM din nan kai makin din shi a matsayin low ɗinka. Idan kuma ƙasa ake tafiya ana samun IDM, ka makin din shi a matsayin high ɗinka. Ina fatan kun fahimce ni. Ku yi makin din wannan gurin a matsayin high ɗinku ko kuma low ɗinku. In ana tafiya sama ne ku yi makin din shi a matsayin low ɗinku, in ana tafiya ƙasa ne ku yi makin din shi a matsayin high ɗinku. Ina fatan an fahimce ni. Da zarar an samu IDM, in kuma aka samu IDM da an koma an je an yi breaking ɗin high ɗin can gaba, to an samu break of structure. Idan kuma aka samu wata tsautsayi ta dawo, aka juyo aka dawo baya kuma aka yi breaking ɗin high ɗinmu na farko. High ɗinmu na farko ku riƙe da kyau. High ɗinmu na farko ina ne low ɗinmu kai na farko. Sorry, low ɗinmu na farko, tunda yanzu muna bayanin da bullish ne in ana tafiya sama. Ina ne low ɗinmu na farko? Shine inda aka ɗauki IDM. Duk inda ka samu IDM, to ƙasan shi wannan low ɗin na ƙasan shi sunan shi low, sabon low aka fitar. Tunda ana tafiya ne higher higher low. So da zarar an zo an yi breaking ɗin wannan IDM ɗin namu da aka samu, to shikenan a take mun samu change of character. Muna tsammanin cewa kasuwa yanzu da canza alƙibla, za ta koma tafiya ƙasa ba sama ba. Ina fata an fahimce ni. So saboda kada bidiyon ya tsayi, na ga kusan minti 22, saboda kowa ya fahimta, ina ga za mu tsaya a haka. Za mu yi part 2 na gaba domin ƙara shiga cikin chat, na ƙara nunnuna muku yadda yake a cikin chat, domin ku ƙara ganewa, ku gane abin yadda ya kamata. Saboda haka ina ga zan tsaya a daidai nan gurin. Sai Allah ya kai mu bidiyo na gaba. Allah ya sa a fahimta, sannan kuma a samu abin da aka zo nema.